dankali in ka kare zai yi na abin lalata za ka rasa mataki wannan kamar wanda shi kuma su kuma wanda shugaba ya dauki talakawa daidai yaya ne wanda ba san ya gashi su yanwa haka bai son su yanwa wanda bai son su zama tayin lai yanzu haka nan bai son ya talaka zama tayin lai wanda bai son ya yana su rashi lafiya haka nan bai son ya talaka su rashi lafiya zama ko kuma zama da rashi lafiya da dalilan da ciwo ko haka dai wanda bai son iyalai zamna babu harakar yi haka nan ya zama to bai san yan talaka zamna ba ta harakar yi dama ko dai mutum ya yi aikin kware ko ina ban za mu duk da zama zama haka haka kullum ba mun ba ta mu don wurin aikin kware ba za ta mu ne aikin ban za to da ka mu kula ga hadin masara tarbiya amma da ka ci wani abin shi ya yi magana akan rinjaman gwamnati da gwamnatin tarayya da mutanen jami'a wannan wajibi ne a kula da wannan saboda ba shakka zanga zangogin da aka yi dole ne akwai ɗalibai waɗanda kansu ya zai akwai sha musu kai da sun kai yin wannan sai su shiga kawai a fannin a lokacin da an koma makaranta wannan magana karatu ya shiga sai da su san karatu ne kamar da ciyawa su kai su noma amma dukkan tuwa wani kudi na tsaya ba wani da noma mai nan ba to so da ta mashi da kuma mata hanya gona ba sannan shi ma noma ya yi shi amma yanzu noma ya gona yake yana da gona ya yi ta to kuma su ko ba mu da jari da su noma gona ya yi ta ta kowane na tsaya na gona da ta yin gona ya shanu da ya wani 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 kiwon da zama ne za a ko tuni ko da kwakwa ga mutane nan ga duk da farfesu wanda ya yi karatu ya yi karatu ya yi karatu ya karanta ya karanta ya karanta nukan ce da yawa da za a tambaye matan farfesu sai a ce ya cin gaduwa mun farfi su za su yi akwai kan tagare ta zama saboda zaman kara zaman kujera zaman gaya nan dai saboda haka wayannan bayan Allah ya kamata a tsaya a duba su ma su kuma su duba yin akwai abinda suka ganin cewa kusan duk abinda suka ja ne suna ganin haƙƙinsu ne kuma ba dalilin da zai sa a ce abu kaza yawa mutum yawa ga lokacin da mutum guda zai sace abinda mutum miliyan guda zai rayu yana ci kuma a kama shi da laihin kuma a sakai kuma a manta da shi a kau da kai daga wannan abu so nawa muna jin cases irin na waɗannan lokacin da ƙasar da mutum guda zai sace billions ba millions ba fa kasar da zaka zo Nikon Noga ko Sheraton Hotel ko gasunan manyan hotel ka zo ka iske duca da ɗakunan nan ka iske babu ɗaki duk an kame shi cikin kame-kamen ga akwai masu permanent room wato ɗaki wato permanent nasu ne kullum ba a kasa caji ne naira 100,000 amma yana nan shekara gaba ɗaya nashi ne haka nan ka zo jihohi za ka iske masu ɗakuna famanin rob suna nan cikin suna nan to wannan irin ƙasa shi ne wanda zai tafi ya karantar da ɗiyan mutane ya karantar da su noma ya karantar da su kiwo ya karantar da su zanen gini ya karantar da su ilmi addinin musulunci ya karantar da su harshen turanci ya karantar da su duk dai abin da ya zama to ilmi bai wuhinta ya kamata a ba ilmi matsayi domin duk mutanen da sun ka ba ilmi matsayi za ku samu ƙasar su ko za ta samu matsayi wanda sun ka ba ilmi kuma sun ka ɗari ilmi a baya za ta koma baya ku duba China duk yawan su fa amma a ce
secondary ko primary ne ko wani dalibi yana da a computer karama daidai da marhala ta ta primary na secondary yana da a computer daidai da marhala ta limit din shi na secondary saboda mi sun ba ilmi matsayin shi da ya kamata a bashi amma kuma ya amfane su ko bai amfane su ba ya amfane su yau gidan kowa akwai media in China ba wanda zaka yi kace ba ku banda zai iya cewa billahi la ilaha illa hu gidana kan babu media in China bai isa ba da an zo an bincika ko cikin bola tai ne sai an samu media in China balle ma cikin daki za a samu kila rigar da yake siya ma media in China ne wata kila rubilon da yake rubutu media in China waya ta yi ta makila me ya kai su ga wannan ba ilimi muhimmanci da kuma haramtar da sata mu Najeriya an halatta sata wallahi ko rantsuwa kai na ce sata Najeriya halalci baka da kafara an halatta ta gwamnatance domin an kama barayi ga suna an yi ta kakkama su ba mu ji abin da an kai musu ba kai abin yana bi dai ya lalace ya koma wanda barawo shine wanda bai jam'iyyar da aka ci to in mun kazan haka to an hada rami halaka barawo na gaskiya shine wanda bai jam'iyyar da gwamnati ko ga jiha ne ko ga federal ne ko ga jihohi amma wanda ka jam'iyyar da gwamnati shi wannan ba barawo bane dan jam'iyya ne suna ne dan jam'iyya ba suna ne barawo ba to ina za mu ta kai mu ga ta kasa guda fa kasa guda a ce al'umma sun zama haka a ce wasu sama ga doka suke fawqal qanun su doka na nan kasa su suna can sama to ina za saboda haka mu a ƴaƴan mu tarbiya hadda aikace aikacen mu gidajen mu mu yi adalci ya'yan mu masu adalci matan mu masu adalci kamar wanda mazan matan mu su ma su yi mana adalci don da yawa hawan jinin ga da yake shigan mutane barkatai da yawa wani hawan jini ne mata ta same shi da yawa wata mata hawan jinin ta ba ta ba in ba don mijin ta bada ba ta yi ne shike sa mata bakin cikin yau daban na da gobe daban har jinin ta ya hau da yan shekaru kadan nan da yawa wanda ya zama jinin shi wato hawan jini ne ga gashi da yan shekaru kadan na mata ta kulla mai wanga sharri yau gobe wanga walakanci jibi wanga shiriri ta hawan jini sai ya kama shi to ya kamata mu gyara mu sulhunta mu junan mu game da mu wa kayanun mu adalci masala ya manzo Allah riga ya hudi dukkan yaro ana haifuwa ta bisa ga musulunci sai dai uwaye ne in sun so su mai sai masihi kirista sai su mai sai in sun so su mai sai yahudi su mai sai in sun so su mai sai bamaguje sai su mai sai mara addini ga muna gaba yana manya-manya an dauke mahaukata mutum ya dauke ga yanin makarantun kiristoci da ke cikin garin sokoto sun yi makarantun da musulmi na assasa bunƙasa tare da makarantun nan na musulmi na boko wa private akwai waɗanda ya zama to makarantun da ya zama farfeso a rike da makarantun nan amma tun da dai musulmi ne a shugaban makarantar na shi wancan wai shi wancan wai shi wancan wai shi wancan bai wanda bai tsoron shiga wuta bai tsoron ɗana ya shiga wuta wai shi ya yi son kahiri ya mai ɗane tarbiya wai ya yi ya turanci wai can an yi ya turanci iyakar ta nan fa wai turanci saboda in yi ya turanci da shi da ɗane ba su shiga wuta ba su shiga wuta wuta ya rashin mota wai ya ka gani shi ga alhali kuma arziki na Allah ne abinda a wuta gare su ya zan ka ɗane ya rayu bai da mota to ɗanka in Allah ya washe maciyaci ba wata za ka yi inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin da cikin sunnan ubangiji ya sanya dukiyar gado ba ta da albarka sai wanda ɗan da ya za akwai gumi ne akwai zuwa ne cikin wannan dukiyar shi ɗaya dukiya an ka raba gado za ta yawanci rai amma da na goye da na yaye da na firamare da sakandare da kaf
sai dai wanda Allah mai arziki shikenan, wanda Allah bai yi ba. Yanzu ga cikin manyan masu kudin garin ga wanda bai shekara 20 da rasuwa ba, akwai wanda ɗana bai da gidan kwana, bai da gidan kwana saboda mi duk abin da kai in Allah ya mutum maciyaci shikenan. Maciyaci maciyaci ne. Laraba na ce alfagur fagur law dara adhhab yatla faham. Maciyaci maciyaci ne. Ko zinari aka shibka an ka bashi shi ya taya shibka, sai shi nashi sai ga waye tsiro. Sauran mutane sun shibka zinari, zinari da zinari ya tsiro, shi ko wanda ya zama Allah ya shi maciyaci in ya shibka zinari sai ga waye tsiro. Kun ji karin maganar na Laraba ko? Alfagur fagur law dara adhhab yatla faham. Maciyaci maciyaci ne. Ko ya shibka zinari sai ga waye tsiro. Wannan rashin imani da cewa arzikin ga na Allah ne ya karkatar da mutane da yawa daga imani da Allah. Nan wata mace malamin yana nan dare ne, wanda ya hada man kuma yana ji yana nan dare ne. Malamin yake hada ma wani ce nan wata mace ta zo tana kuka nan hasakoto an kai. Da ita da ɗanta suna kuka da hawaye ga hawaye. Me ke faruwa? Ta ce malam na halaka, na halakar da ɗana. Ta ce me ke faruwa? Ta ce ka gane ni gidanmu ina da kiyoshi, ƴaƴansu duk ƴanka gidanmu na kasuwanci ne, duk sun ƴaƴan kiyoshi na sun yi arziki. Ni zo wajen wani malami, ka san boka suka ce malam, saboda za shi malam boka zai kawo littattafai ya aje, da wata katon tasbiha ya aje, wani hadda malhuwa ya aje, hadda menene ya aje, wani wanda in ka gane za ka ce kawai lalle wanga malai, wani ma ya kawo kabaka alkyabasa, ka san wanda ya sa baka a baya kawai sace an yi babban bakon babban malami, wai alkyaba baka wa irin baka wai ta alama babban malami. To wani zai kawo alkyaba baka ya sa kuma boka ne. Tace ta zo wajen wani malami ga cewarta cewa ga halin da take ciki tana son ɗanta ya arziki. Ya ce ga ɗin ƴan kiyoshinta sun yi arziki. Ya ce a kina iyawa, in kina iyawa abu mai sauƙi ne. Ta ce menene, ko mina ne iyaye? Ta ce ya ce mata to ki kama kwana da shi. A'udhu billahi. Ta yi shu ya ce a to baki son arziki, tashi ba wani guri. Ta ce to malam zan ta yin gwada. Tattahi yau ta ce tattahi ta ce gashi na yaron ga tun ta cewa da ɗanta tun ban yadda ba na yi na ka ni san wanda ne yaudare shi har ya kai ga jikina. Yau shekara biyu yana kwana da shi ya babu wani canji na kokobo tsakanin cigaban rayuwa ta yi. Gashi mun dawo mun halaka ga babu kuɗin ga. To mi annai ya ce ku dai ku tuba ma Allah. Ki dai ki tuba ma Allah. To in ya san ai akan son duniya son kuɗi ya kai wajen mace ta taita rungumi ɗanta ta koya mai zina-zina da ɗanta, kila ai mata tarbiya ta ƙware tun tana yarinya, uwayenta sun tsare ta ba ta taɓa zina ba. A ƙarshe gashi ta zo ta yi amarya ta haihuwa ta fara zina da ɗanta. Saboda mi matsala ce an ɗauki kuɗi su ne aƙida. Aƙida bokaye sun ce masu su yi liwaɗi za su yi kuɗi, sun yi. Bokaye sun ce masu su yi liwaɗi za su damu ɗaukaka, sun yi. Bokaye sun ce masu kwana da mahaukata mace mahaukaciya za su yi kuɗi, sun yi. Bokaye sun ce masu su tafi su kwana da ƴan uwansu mata, sun yi. Su yi da ƴan uwansu mata, sun yi. Kai bokaye sun ce masu su yi da jaka, sun yi. Makwabcina ga gona nan bayan garin Sokoto. Shi ka faɗa man Allah gafarta mashi yana lahira, kuma wannan mijin jaka shi ma ya mutu ga iyaka guda muke da shi. Gero ya kama ya zo wajen inda ɗar majaka ta kawai sai suke mutum cikin jaka. Don Allah ka ruha man asiri, don Allah wani karam. Ya san shi, ya san shi, ya san shi. Mata biyu gare shi, kuma ga nan wajen gida shi kusa ga gida, shi ya kusa ga gida na yake, yana da mata biyu ga can cikin jaka. Ka in ba boka aza shiga wa miye ka biɗa ga jaka. Duk irin wannan matsalar ce. Nace to kai
ne fadi sunan shi makwabci na cokayya a mai wata mana mataki.